za a zo a mana arme sai aka kira magajin bawa aka ce to kaji kaji wance arme za ta sai ni tashi na ce ni dai gaskiya ba ni arme da dai an bar ni na yi lakwali na yi sai suka ce abe yiwa to da nace ba ni sai aka zo ga magajin ta aka mata arme yanzu wanda zan arme shi ma yana nan har yanzu Allah bai ni ba ni yanzu wanga arman da za ni arman soyayya ne